بسم الله الرحمن الرحيم hudubar mu ta wannan makon za ta kasance ne akan zaman lafiya tare da rai da sauran halittun Allah godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai wanda a cikin littafin sa mai girma yake cewa wallahu yad'u ila daris salami wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim ma'ana Allah yana kiran ku zuwa gidan zaman lafiya da aminci yana kuma shiryatar da wanda yake so zuwa ga hanya madaidaiciya ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina kuma shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabin mu Muhammad bawan Allah ne kuma manzon sa ya Allah ubangiji ka kara masa tsira da aminci da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk wanda ya bi tafarkin su da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako bayan haka lalle zaman lafiya dabi'a ce mai girma ga mutuntaka addinin mu mai daraja ya kula matuƙa wajen kafa zaman lafiya addinin mu addini ne na zaman lafiya da aminci haka ma annabin mu annabi ne na zaman lafiya da aminci gaisuwar da muke yi tsakanin juna a wannan duniyar take ne na zaman lafiya da aminci aljanna ma gidan zaman lafiya da aminci ne gaisuwar da take tsakanin ƴan aljanna ma shine zaman lafiya da aminci gaisuwar da mala'iku suke yi shine zaman lafiya da aminci Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fis silmi kaffatan wala tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin ma'ana ya ku wadanda kuka yi imani da Allah ku zama masu son zaman lafiya tsakaninku da juna baki daya kada ku tayar da kabilancin zamanin jahiliya da makamantan haka na abubuwan da suke zama sanadiyar rikici da sabaniya tsakaninku kada ku bi hanyar shedan wanda take tunkuda ku zuwa ga rabuwar kawuna lalle shi shedan makiyinku ne mai kuma bayyanar da gaba Allah mai girma da daukaka yana cewa lahum darus salami inda rabbihim ma'ana suna da gidan zaman lafiya da aminci a gurin ubangijinsu haka ma Allah mai girma da daukaka yana cewa tahiyyatuhum fiha salam ma'ana gaisuwar da take tsakanin su alama ce ta zaman lafiya da kuma aminci haka ma Allah mai girma da daukaka yana cewa wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar ma'ana da mala'ikun da suke shigo musu ta dukkan kofofi suna yi musu suna ce musu zaman lafiya da aminci sun tabbata a gare ku sakamakon hakurin da kuka yi kai ma dalla da wanda gida wato da wannan gida a matsayin sakamakon karshe saboda girma da darajar zaman lafiya da aminci ne Allah ubangijinmu mai girma da buwaya ya kira kansa da suna assalam yana cewa والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون معنى شيني الله وند بابو أبن باو تاواد قسكيا سيشي أينه مما لكن كومي تكا كند بابو وتتوايا عتاردشي كبو تتشي قبرن أي بن دويداتي دشيبا أمن تتشي قبرن نكسا wanda ya gasgata manzanninsa ta hanyar karfafa su da mu'jizozi mai kuma lura da komai mai rinjayen da babu abin da zai iya gajiyar da shi mai babban sha'ani a ƙarfi da iko wanda ya girme duk wani abu da bai yadda ya ce da baiwarsa da kuma hanawarsa ba lalle Allah madaukakin sarki ya tsarkaka gabarin abin da suke hada shi da shi wajen bauta annabin mu mai tsira da aminci a kodayaushe ya gama sallah yakan yi addu'a ya ce ya Allah ubangiji kai ne assalam duk wani zaman lafiya da aminci daga gare ka suke zuwa lallai ya mai girma da karamci ka kai matuƙa wajen ɗaukaka lallai zaman lafiya da aminci a musulunci zaman lafiya ne da yake wato da aminci wanda ya game komai musulmi na haƙiƙa shine wanda ya zauna da kansa lafiya cikin rangwame a kodayaushe kuma yake cikin zaman lafiya da aminci na haƙiƙa tare da makwabtansa da abokansa da sauran mutane baki daya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa musulmi na gaskiya shine wanda mutane suka kubuta daga sharrin harshensa da na hannuyensa
haka ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa wallahi bai imani ba wallahi bai imani ba wallahi bai imani ba sai aka ce masa wane ne ya manzon Allah sai ya ce wanda makwabcinsa bai aminta daga cutarwarsa ba lokacin da aka tambaye shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama game da wata mata mai yawan azumi da qiyamul layli amma kuma tana cutar da makwabtanta da harshenta sai sallallahu alaihi wa sallama ya ce bata da wani alheri yar wuta ce lalle muna ƙara tabbatar da cewa babu yanda za a yi a samar da wannan zaman lafiya sai zukata sun tsarkaka ya zamana akwai wasu ka'idoji na imani da mutuntaka masu girma da suka yi mana jagoranci a cikin wannan rayuwa a cikin muhimman waɗannan ka'idojin dole ne mutum ya zama yana da fuska daya ta yanda zahirinsa zai yi daidai da batininsa ba wai ya je mu waɗannan da ya zama mai bakin ganga ta yanda zai fuskanci waɗancan da wata fuska waɗancan kuma da wata fuska ta daban ba annabi musallallahu alaihi wa sallama yana cewa a cikin mutane akwai waɗanda suka fi sharri shune masu fuska biyu mutumin da yake zuwa ma waɗannan da wata fuska ya ji tafi wurin waɗancan kuma da wata fuska ta daban haka ma a cikin muhimman ka'idojin akwai mutum ya zama mai so ma ƴan uwansa gaba ɗaya da ɗaukacin bil adama da alhultu baki ɗaya alheri mai tausayi da sauƙin kai da kuma ƙaunar mutane mai haɗa zumunci wanda mutane suke jin daɗin mu'amala da shi da taruwa a gabansa annabi musallallahu alaihi wa sallama yana cewa imanin kowanne daga cikinku ba fa zai taɓa cika ba har sai ya zama yana so ma ɗan uwansa abinda yake so ma kansa ya kuma zama mabuɗi na alheri makullin sharri annabi musallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa lalle a cikin mutane akwai waɗanda suke a matsayin mabuɗai ne na alheri kuma makullai ne na sharri haka ma a cikin mutane akwai waɗanda suke a matsayin su mabuɗai ne na sharri kuma makullai ne na alheri madalla da bawan Allah da Allah ya sanya ya zama mabuɗin alheri makullin sharri bone da azaba sun tabbata ga bawan da Allah ya sanya ya zama shi makullin alheri mabuɗa mabuɗin sharri suna hannunsa haka ma a cikin muhimman ka'idojin akai mutum ya zama yana yi imani da haƙoƙin waninsa na surayi a rayuwa mai cike da karama da aminci gami da kwanciyar hankali lalle Allah madaukakin sarki ya halicce mu duka a matsayin bayansa ne masu bambanci ubangiji yana cewa da ubangijinka ya ga dama ta daukacin waɗanda suke a doran ƙasa sun yi imani shin tursasa mutane za ka yi har sai sun zama muminai ya kuma yi imani da cewa akwai wasu ka'idoji na mutuntaka da suka haɗe daukacin bil adama kuma dukkan shari'o'in Allah sun haɗu a kansu yin riƙo da su yana kaiwa zuwa ga samar da natsuwa da kwanciyar hankali da zaman lafiya tsakanin mutum da zuciyarsa da kuma zaman lafiya tsakanin mutum da sauran al'umma baki ɗaya godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai tsira da aminci su tabbata ga cikamakin annabawa da manzanni shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da alayansa da sahabbansa baki ɗaya lalle musulmi na haƙiƙa yana rayuwa ne cikin wani tsari na zaman lafiya tare da dukkan halittun Allah baya cutar da koda dabba ce baya ƙona tsirrai baya sare bishiyoyi balle ƴaƴa masu amfani da suke fitarwa shi a koda yaushe ginawa yake yi bayarwa yake yi yana son alheri baya son sharri gini yake yi baya rusawa rayawa yake yi baya lalatawa baya yin barna a bayan ƙasan Allah lalle annabi musallallahu alaihi wa sallama shine ya kafa wannan tushe na zaman lafiya tare da sauran halittun Allah lalle shi din sallallahu alaihi wa sallam yana na a matsayinsa na rahama da jin kai ga daukacin halittun Allah kamar yanda Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ma'ana ba mu aiko ka ba sai domin ka zama rahama da jin kai ga daukacin bil adama da talikai baki daya kamar yanda za mu ga haka a fili a cikin rayuwarsa sallallahu alaihi wa sallama wata rana ya shiga gonar wani mutum daga cikin mutanen al'ansar sai ga wani raƙumi lokacin da raƙumi ya ga annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya tafi wurinsa yana hawaye sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya shafi kansa ya yi shiru da raƙumin ya yi shiru sai ya ce wane ne mai wannan raƙumin na wane ne wannan raƙumin
sai wani matashi daga cikin al'ansar yazo yace na wani ya manzon Allah sai annabi musallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace ashe bai kamata ka ji tsoron Allah game da al'amarin wannan dabbar da Allah ya mallaka maka ba ya kawo qararka cewa kana barin sa da yunwa kana kuma wahalar da shi da ayyuka masu yawa lalle babu abu mafi kyau da yake a ce mutum yana rayuwar zaman lafiya da aminci tare da zuciyarsa yana kuma rayuwar zaman lafiya da aminci tare da iyalansa yana rayuwar zaman lafiya da aminci tare da makwabtansa yana rayuwar zaman lafiya da aminci tare da abokan aikin sa yana rayuwar zaman lafiya da aminci tare da kowa da kowa yana rayuwar zaman lafiya da aminci tare da dukkan halittun Allah ya Allah ubangiji ka sanya mu zamo cikin ma'abota zaman lafiya da aminci ka kuma sanya mu a gidan aminci da albarkar rahamanka da jin kanka ka ƙara tsira da aminci da daukaka da albarka ga shugaban mu annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki daya wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.